These people, Islamic movement in Nigeria, nahanu fihi mune wanda ke da matsala akan shi'a ya tambaye mu mune ai shi'a. Ana muku ƙarya, ana yaudaran ku, ana cewa muna zagin sahabbai. Ana ce muku ba ma bin doka. Mu ne muke bin doka. Mu ne muke bin doka a wannan ƙasa kuma ba tare da dokan ma musulunci. Dokar ƙasa. Sannan mu ne 'yan shi'a. In kana da matsala, kai tambaya. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya ce ku tambayi abin da duk ba ku sani ba. Ba addini da ka, ba addini da jahilci, ba addini da an ce ma Bahaushe ya ce me zancar banza. Saboda haka ku yi tambaya, wanda kuma bai tambaya ba wannan matsalar sa ne. I thank God I dey hear two language, Arabic and English and Hausa language and Fulani language. If you want ask me for the 3 language or 4 language. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.